Na za ki zo ne? Wani layi na kan titi. Shi kenan, nawa za ki bayar? To ba damuwa, ai kin haɗu da sauri. A za ki ga shaf shaf, ai ni kan inda ka san iska haka nake. Hau, yan na mata kyau ba. Da sauri kyau, wanda ya sanya sauki. Saboda ana aiki ba a wasa. Yaris God! An kuɗi na shaf-shaf na kawo ki shaf-shaf. Amma da kuɗin da yayi yawa. A to ba kika ce a kawo ki shaf-shaf ba? An yi gudu nake yi. Ba ki da canji na kawo ki shaf-shaf.